wannan lokaci haka da Allah ya kawo mu wannan lokaci haka da Allah ya kawo mu ba maneman mata yanzu ga 'yan mata nan a gida haka barkatai ba manema 'yan mata sun yawa a gari kuma in ce a duniya ba manema kai Allah kai mana maganin wannan abu wannan lokaci haka ko ya za ta kasance kuma yanzu yaran yanzu yaran da su kenan a gida haka sun zauna man gida haka ba manema kai ko canji wallahi akwai canji Allah ka mana ci Allah ka mana barka dai an tashi lafiya kalau gida ya aiki lafiya kalau madalla ya ce yawan surutai kake nan ha ba malai ta nima ai lokacin ne wallahi ti ya canza min ba yanda na sani ba da ina kana ta magana kai kadai wallahi malam ta nimu magana zuci ta fito waje saboda lokutan ne da suka canza man wanci suka canza man dai wallahi yan mata ne gare ni sun fi goma a cikin gida ba manema ba masin shira ma gabaki daya samarin ba su zuwa ban sanya akai ba wallahi malam Tanima ai laifinka ne. Malam Tanima ta ina zama laifina. Laifinka? Baka ba ya dan talaka ƴaƴanka. To, ni gaskiya da wannan. Ya za yan ba dan talaka da yata. Ya ba ta yawan sai da akuya da tana gogoyen man da. Lalle ko za ka ci gaba da zama da su a cikin gida. To, Malam Tanima ba ka bane ba. Ka san hidimar duk ta Allah ce. Idan na zo na roƙi Ubangiji game da su, sai Allah ya taimaka mani in samu rabu da su lahiya. Saboda hidimar ce da take tafiya wallahi ni duk ban gane mata ba yaran nan wallahi gidan nan fa ga baki daya hawan wasu lokutan wallahi ya su caza ni ga baki daya rasa abin da yake man daɗi wallahi a gidan nan wallahi ba dai a daɗe da zan ta yi Allah kawo mani Allah dawwamin man da garanti idan ya zo gurin nan amma dai gaskiya ba ta yi wa a ce ɗan talaka ya zo neman da ya ta bashi don in ma ɗan talaka ne da na gan shi wallahi sai je to sallame yan hula yan huda nan zan je da kuma za mu nuci to da Allah ta Abina ga nan kofar gidan yanzu ina jira yawa lafiya lau wani ya masu gida alhamdulillah ya su mama ya wallahi lafiya lau alhamdulillah na godiya ya sa ni kara sa shi kenan gwada mu zan yi bismillahirrahmanirrahim to mutum ina aka kada mun saba kawai kaje sai na shigo shike gode assalamu alaikum kaga ma ya madidi da ni din kaga kana wani suka ga ma kawaye na wai ka ba baban mu duk 50 kai mu baban mu to bashi ma ka je kai to in dai nan ni kai ka je ka an so kayanka dan ni ba san ka nake Fatima za ta iya zuwa ta hada ni da ke ai dan na yarda da ita shi yasa ta ga man nai kuma ni ma in naga in ba ta look zaki ji maganar yadda da ita ba ta so ba saboda ke baki san iya mutanen da muke tare nan ba su so ba sun same da suke so kenan idan sun zo sun zuga ki zaki hauki zauna haki zo kina yin magana gaban kowa da kowa to ai ni na ga ma tuntun da ban saka ni ga wanda nake so okay amma tuntun baki so na kuma har zaki tsaya ina ta bata lokaci na ina zuwa ni kin san irin san da nake maki a ni ina son ki sosai tsakanina da Allah nake son ki to ni kuma ban san ka to ni yanzu shaida da zaki yi min kenan naji na talla da iyayenki na zo na ba su to ai an gaya min ba mutum da ya gaya min ba wannan magana ba ta min dadi ba zaki ji lu kuma na wannan magana ba ta min dadi ba gaban kowane tsami sai ki zo ni kina gaya min magana da ke ga dama yanzu ne ka da wannan kake shine tsamin a ni ban ce ba amma dai bai kamata a ce gaban kowa ki riga yin magana da kake so ba to
ai na ga ma ban san ka tuntuni na ga ma to na me ka ƙara dawo ko akwai magana da ya kamata a ce daga ni sai ki zaki saboda wai ni ban so gaban kowa ana yin magana wani zai iya zuwa can ya je ta yada ni yana mimi kuma gashi ke na ganki ina son ki amma ta dalilin ki za a zo ana ji na can na zo ma wani guri ana haɗin magana kin san iya ƴan matan da suke so na nace ban san su saboda ke din kike kwanta man a rai soyayya gaskiya nake miki amma kin zo kuma kina ta yi man yawo da hankali kin ki ajiye magana guri ɗaya har gashi da gashi zaki zo yanzu kin kyauta kin yi daidai zan je in ga Fatima kin kyauta burge ni kuma ki nuna mana kin ka tabbatar mana cewa ki lalle kina so na soyayya gaskiya yake to sai ma tun ba ai haka gurin mu ala ki shiga gida amma dan Allah ki tabbatar mana cewa ya kirki mu amana kamar yadda ki kirki mu amana da su ba ku ne na gode shi ke wala mun ki sai anjima alaikum. Wa alaikum salam. Barka da warhaka. Barka ne, na ka fito kana ta farin ciki. Wallahi oke na ai abin farin cikin ne dole. Wallahi mafarki ne. To wallahi wani an turo wasu ƴaƴan masu kuɗi sun zo neman aure gare ni wallahi. Wai waje na. Kyau. Wallahi aka zo neman auren ta dole in zo na farin ciki. Tabbatar mana da alkai. Kuma malamai mafarkin ku zai iya tabbata. To Allah tabbatar da alheri. To amin Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin wallahi fata na kira mafarkin nan na bai cika. Tabbatar mana. Wallahi ka mafarkin nan na cika. Ai na samu saukin gidan nan wallahi. Na rage yawa a cikin gida. Na dan masu kuɗi. Ni wallahi ko haka dai ne mafarkin nan. Ina buƙatar ya tabbatar mana. Amin nagode. Tuna ta a gida wallahi karin kuma ta ce to lafiya su ga dawo baka lake wala assalamu alaikum assalamu alaikum ya hanya ya gida ya aiki bismillah gurin za ku bismillah baki maka ba buki to Allah samu sani samu dan dai gidan malanta ne an malanta ne a su gani nan ni ne barka dan mu ne ya gani yana so to waje na wace daga ciki zinaru oke zinaru oke yarinya mai hankali kenan hankali kenan mai natsuwa dan mu ne ya gani yana so shine muka zo dan a sanar da mu a san da mu oke to ba mu dan a taya wai ada ba mu ya zama wani yaron na kuto na wajen ko ne dan alaji wani kenan oke dan alaji Aminu oke ba mu ana idan mace na ganshi jiya ya zo sun dan zanta kace magana ce ta tauke na to alhamdulillah na ji dadin haka shi muka zo dan a dan sanar da mu okay to alhamdulillah na ji dadin haka wallahi wannan a san da mu har da wannan a to na gode wa ubangiji kace buri na kan hanyar cika bayan ne gidan malam Tanimu wanda gane ke ba malam Tanimu mai albasa kuriya ba nan bane ba ba nan gidan bane gaskiya gane ba ya kike da mutun zan magana haka gidan bane ni kuma ni na san gidan kuma ya danyi mutuwa yana kuma kai malam gidan malam Tanimu a zo a kawo man ci gaba waraka a gida ka zo kana gaya min cewa ba ne menene tunda ba haka bane gidan malam wannan ai an yi ban margoi kenan wannan a'a ya bai ai mu haka yarinya ya bai wannan ai abin nan ne wannan ba kyauta bane wannan ai shine tale wata koma nan ina ga cinyewa wannan ba kyauta man ba wallahi wannan ai shine tale wata koma din wallahi ba kyauta man ba wannan wallahi haba da Allah ya bai a zo an zo an fara kamar da gaske kuma a zo ai abin nan haba da Allah ni wallahi ba kyauta wannan ina ganin ci ina ga janyo haba da Allah zai biyo mana ina ganin buri na zai cika na yi mafarkin nan yau ne mafarkin nan yau ne mafarkin nan gashi mun yi toyo waje muna ta idan ga ruwa ta zo mana kuma alkhairi zai biyo baya yarinyan nan cikin su kuma za a dauki mata ina wani farin ciki yanzu a zuwa ciya wallahi ba ake ta ina sun tafi ko sun dawo suna nan wato ba ina gani dubu goma